Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴan uwana ba mutuwa akai ba. Jiya ni naga Idi Bala ya gani. Idan bakin son uga baya nan karki haɗin nan nace. Nan kankara ce na ɗibo na zuba ta. Kun ga da yanda na sata sai na ɗauko kofi ɗina cokali ɗaya sai na zuba. Gan shi yanda yake ko? Idan bakin son uga baya nan karki haɗin nan karki na ce to. Ga madara ta nan cokali biyu na zuba. Za ku gani? Gashi na cika cokali kowanne guda biyu na zuba. Idan kin san uga baya nan karki haɗin nan ki shafa ma kanki lafiya. In dai ni'ima kike so da ta da sha'awa kankaran mata nan guda biyu ce na zuba ta kun ganta yanda take. Idan kin san uga baya nan karki haɗin nan ki rufa kanki asiri ki bari wannan cikakken kanan farin ne ɗibo. Kun gan shi yanda yake? To na zuba shi kaɗan dama na riga na jiƙa shi na ajiye shi. Jiƙaƙƙen kanan fari. Ki jiƙa shi ki sa mishi ruwa ki bari kamar awa 5 sai ki tace ki zuba shi a nan ɗin yanda kuka ga nayi. To yan uwa na haɗin nan ba a magana. Wannan madarar da ake yin iloka ce ai kun gane ta. Cokali ɗaya ake buƙata kacal saboda kar ya miki zaƙi da yawa. Amma idan ba ku kai haɗin nan za ku tashi kan ɗan mutane in dai ni'ima ce da juriyar da zaki iya jurewa mijinki a ci uwar sabada wallahi kina fara sha zaki dinka jin gaba ɗaya jikinki yayi la'asar zaki dinka jin wani irin filin na mijinki yana damun ki idan fa kin san baya kusa kar ku yi haɗin nan ku shafa ma kanku lafiya to ga Godplay nan fadi sarkin aiki oga kenan shi ma na ɗebo na saka kun gan shi yanda yake to yar uwata karki haɗin nan ni dai faɗe nake kar ku ja min kar ku yi haɗin nan ku zo kuna ma mai hibbace ta bar recipe idan fa kin san wannan ababa ta kusa da ke to ki yi haƙuri dan zaki dinka sha'awa da namiji ne fiye da tunaninki sannan kuma ni'ima za ta ƙara miki ciki kafin fa ki gama sha zaki na ganin da ni'ima za ta dinka sauka miki ba a magana haɗin nan duniya ne idan kankanan nan kina sha hatta narke kina sha hatta narke yar uwata kun daga yanda na yi shi Allah ku je ku recipe din nan wallahi kun ji bana muku rantsuwa akan abu za ku bani bayani ina inda ba su da sha'awa ina inda ba su da ni'ima wannan kadai kuka yi shi recipe ne na baku shi saboda inda suke nesa ba sai sun siyi kayayyaki